ya ce menene hukuncin sallar juma'a da aka yi ba tare da an yi huduba ba. A huduba ga sallar juma'a wajibata ita an madadin raka'an nan biyu. Yanzu mutum ya sallar azhar ya bar raka'a biyu kaka yanzu kamar azhar din ta wuce mutum ya zan raka'a biyu an ka ce mai cika biyu ce a nan ni tsaya a'a tun da ka ji ayyukan magana ai ba mutum ya ka magana ba ka ƙara raka'a biyu tun da gida hake zamani raka'a hudu za ce nan ni tsaya to wanda ya sallar juma'a ba tare da ya hudu ba ai walakancin nashi ga addini ya kai. Saboda haka ka karanta littafan shari'a an ce wanda ya tahawuni da sunna ana salatin ya baci, wanda ya walakantar da sunna wajen sallar ya baci. To balle wanda ya walakantar da wajibi hudu ba ita an rabi. Juma'a sai dai Allah kai jibi